Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadarin bawa sakon jingiru fayi argun mai matasa tunda kes din an kora zaman kadarin bawa tunda kes din an kora zaman kadarin bawa tunda kes din an kora to kai Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadarin bawa sakon jingiru fayi argun mai matasa shirinsa Allah tsanina yau gani da baituka na gwamnan yankina ATM fintiri a yau ga waka na sakon algon yace in yi wa gwamna na ATM fintiri zaman kadaran baba Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa ai kukan kurciya jawabi ne baba yan APC da ku nake ban boye ba INEC ta ba mu kunkace ba ku yarje ba mun yo shari'a daban-daban ba ku dace ba to kotun koli ma ta ce ATM ne Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa yan shara mun tsane ku fadin yan bori dan ku a mulkin ku dalibi ke shangari in za ku tuna a yanzu ba mai yin tari sarkin aiki agogo ai ATM ne ko in ce fintiri zaman kadaran baba Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa dukkan turmi ba zai fi inji aiki ba don kuwa gwamna ba si zaton haka za kai ba free education kace matasa sai baba ba wancan baba mai tsayin rimin nan ba gwamnan adamawa rabu Allah ya tsare ka Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa ai kukan kurciya jawabi ne baba dan sanda ba zai yi aikin soja ba yan APC da ku nake ban boye ba kotun koli ta ce ku bar nan yan zamba gwamnan adamawa Ahmadu fintiri ne dai Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa na dawo gunka jingi album mai matasa murnar dan kasuwa ku ce min ribarsa yau ma zancen gida da mota na tasa roƙo na rabbana ya ja kwana baba ni ne nan walbile na san ka gane ni Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa alban jingi dan gini turan zane dan ka zama kainuwa da shegun Allah ne dan ko a jikinka yan uba sun mammanne in har na yi bincike na gano mugu cikin su aikin baki na sun sani su shaida ne Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa Dukki gwamnan mu dole ne in gaida ka jip kuro da set a yau ga baitinka dipti gwamnan mu ka zamo marka ni ne nan walbile nake zuba baitinka jip kuro da set Allah kare ka Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa kan adamawa gani nan kan baitinka dutse na fashin ma ina mai ture ka Alhaji Aminu Abbas na gaida ka honorable mu'alla yiddi ka saurara na gaida su bi gashi da algon ciyaman Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa zan mika wani sako na damu First Lady Hajjalami matar gwamnan mu ki ga sakon Hadiza mata yankin mu ta ce karshen tika tik momin mu Hajiya Hadiza mama matar algon ne Allah ya yarda kes din an kora ATM fintiri zaman kadaran baba sakon jingiru fayi argun mai matasa waka ƙarya in yi ta
da ban saka zaki ba, ogawa yadda baka ban mai baiti ba, waka zan mai fa ba ta daɗin harshe ba. Ogana Ahmadu ya guwa jigo ne, biyan baban mu rabbi Allah ya amince. Allah ya yarda kes din an kora